ku kalla ku gani don ba da tarihi nan gaba. Wannan film mai suna Rikici zai fara fitar don nishaɗi. Film mai suna Rikici yadda yake son bayan da ake so a yi bane iyayensa ya rike musu ruwa yana abu a garin su ya taɓa ganin wanda ya san ba zai kyale shi ba duk a cikin shirin Rikici. Ba haka Nijar ƙasa ta babba, Nijar Allah ya ba cikin wuya da ake ce ma menene ma sunan shi ke bai ji da abin da na masa ba